A duk wa'anda kuke kallo 'yan location din nan ne na gidan hada-hada TV. To kalas ga Malam Mustapha. Malam Mustapha kai ma kana cikin wannan shiri na gidan hada-hada. Gidan hada. To haka ne gaskiya. Kai ne mai ma gidan. Wannan garau-garau daɗin kowa ne ya tagumi. Muna kallon malam, muna ɗan kallon junan Sound man. Aka da hikimar da aka yi ka rage saboda masallacin nan da gyaran dama gyara ne. Yau gidan ba daɗi, bari in shiga daga ciki. Ba same ni a ciki ko? Bari in biyo ki. Gani saura wa'annan su ma. Ku dawo gurin ku ba. kaga ma amma Shi na ce ana da shi masallacin ko irin ɗaurin aure ba a kawo amma in kaga an abu sallah za a yi amma ba sa komai. Salai.